Arewa Blog TV, tashar al'umma. Barkanku da kawo ziyara tashar Arewa Blog TV. Elmustee dai shahararren jarumi ne ko kuma in ce mawaƙi a masana'antar Kannywood wanda yake zaune a garin Katsina. Kamar yadda shi ma Naziru Sarkin Waƙa shahararren mawaƙi ne na Gambara inda yake wa sarakuna ko kuma wasu masu shahara waƙa. Naziru Sarkin Waƙa dai shahararre ne wanda duniya ta sani a wannan fanni inda waɗansu suka yi mai laƙabi da Sarkin Waƙa. Sai dai mawaƙin ya yi ƙirarin cewa Elmustee da yake zaune a garin Katsina yana kwaikwayar salansa inda yake yin waƙoƙi. Wannan shi ne waƙar Naziru Elmustee ga ta nan kamar haka. Darin sama alfar duniya, kai kayi ɗaya kuma kayi jikoki, ba a cikin jiha ba, ko a ƙasar tamu ana kallo, zaki da wanda idan ya taso sai a ɗau fananci. Mai waƙar da kan sayata, zaki da wanda ya kura, waƙa irin ta yari na gaskiya ne. Yaro ba ma za yaro ba ma zai iya ba, yaro ba ma za yayo ba zai kai haka ba. Bayan Naziru Elmustee ya wallafa wannan waƙa, jarumin mawaƙin wato Naziru Sarkin Waƙa ya shigar da ƙara inda ya umarnin cewa da a kama wannan mawaƙin sakamakon kwaikwayon muryarsa da yake yi. Za mu so mu karɓi ra'ayinku a shafinmu na comment box da ke ƙasa. Kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Arewa Blog TV ta ku ce.